Bonk, bonk. Ya saka mare ni an mare ka din dan ma ka ce kina ne ka kana kallo zaka taka mutane kai ni fa sai da nace mana da dan adawa ne wallahi kullun na mare shi wallahi ka bashe zai zabi tafiyar sa kai maka da fata wannan dangulan sai biyawa su ji zabi amma wannan gokon taku me za ta raba karshe ma yanzu ku shiga wannan rigimar mu kuma ba za mu ba kuma me za mu kana fada yanzu jama'an da kuma ba za mu yi kowa ce to wa ta kwana wa mu ba mu ba ku ba ku ba su ba su ba ka ga ri ba ko yanzu dai a yi hakuri abu dai kowa dan kula ta Hey, I guess you're my...